shiga halitta wata rai tana gwada shi, wani ciki ya girgari ba wani ya faɗi kwai irin shi, wani kusa ya jarrabe shi da san wani wanda ba ya san shi. Kaso cikin zuciya hannu banga ya cire ba. Ita gobarar zuciya ruwa ba zai kashe ba, so na ke shiga halitta ba kowa nake sani ba. So mai kama da jarrabawa wani yanzu za ya fara gara cikin ta bai haiba, wace rayuwar masoya. Sonekin shiga halitta wata rai tana gwada shi, wani ciki ya gari ba wani ya faɗi kwai irin shi, wani kusa ya jarrabe shi da san wani wanda ba ya san shi. Kaso cikin zuciya hannu banga ya cire ba. So kamar dai ruwa ne wanda yake wa kansa hanya, ko ka yarda ko ba ka yarda ba sai shige maka zuciya. So doguwar rijiya mai kare yawan igiya, duk jarumtar sadauki su bai kasa kayar da shi ba. Sawa da kayan abinci har zuwa magani, shi soko bai sauyuwa shi ne dai tun gaban tuntuni. Tun lokacin Adamu so bai sauya ka'ida ba. Mai son ka gefe ya kama da hanzi, kowace zuciya na aiki kurai ya daina motsi. Wutar akwai faso shi ya sanya zuciya cinziri, ko an kashe kowa sunanan ajali ba zai gane shi ba. Ita gobarar zuciya ruwa ba zai kashe ba, so na ke shiga halitta ba kowa nake sani ba. So mai kama da jarrabawa wani yanzu za ya fara gara cikin ta bai haiba, wace rayuwar masoya.